Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda muke kawo muku littattafan Hausa masu ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa tare da taya ku sauraro a cikin nishaɗi. A yau za mu fara kawo muku sabon littafinmu mai suna Mai Waina 'Yar Mulmula wallafar Zainab Ahmad wadda aka fi sani da Real Aunty Z. Kamun mu kai ga fara karanta muku littafin za mu so mu gaya muku abin da littafin ya kunsa. Wannan littafi ya kunshi abubuwa kamar haka: cin amana, rashin tausayi, soyayya, sannan kuma abubuwan da littafin yake faɗakarwa a kai shine mahimmancin zumunci, illar rashin ba ma yara tarbiyya mai kyau, sannan kuma uwa uba illar zuwa wajen bokaye da mutane ke yi. Masu sauraron mu ku kasance tare da ni cikin littafin Real Aunty Z a yau. Ni mai gabatarwa Khadijat Inyas Balarabe zan fara kawo muku. Ina godiya sosai, ku biyo ni don jin me muke ɗauke da shi. Marubuciyar ta fara ne tare da cewa Allah kai ne abun godiya da ka bani ikon kammala littafi na, sannan ka bani ikon fara wannan littafi da Allah yadda na fara a lafiya. Allah ka sa in gama shi lafiya cikin aminci da yardarka. Sadaukarwa ga masoyana, ta sadaukar da littafinta ne ga masoyanta. Mai Waina 'Yar Mulmula shine littafin da za mu fara yanzu. Bismillahirrahmanirrahim. Haba umma, kin san fita zan yi fa, amma kika ɗauki ruwan nawa kika yi amfani da shi. Khadija ta faɗa cike da tsiwa kamar ba mahaifiyarta ba. Yanzu Hadiza ni kike faɗawa magana akan nayi amfani da ruwan da kika ibo a bohol? To babu damuwa, bari Ruma Sa'u ta dawo ta ɗibo miki, maidar miki da kayanki. Ta ƙarasa cikin jimami da baƙin cikin abin da 'yarta take gaya mata. Umma ba haka bane, ni da kin faɗa min kina son ruwan ne wallahi da na ƙara ɗibo miki wani. Kina ganin sauri nake na fita, duk yau ban ci abincin kirki ba saboda talauci, amma bari na koma na ɗibo wani, ta faɗa tana ɗaukar bokitin nata tare da jan hijabinta da ke kan igiya a rataye ta yi waje abinta tana 'yan maganganu ƙanana. Ta je ta ɗibo ruwan, duk irin masifar tata haka ta kama ruwan abu wanda yake tarawa ya kusan cika, ta juye sakaf, amma abu bai ce mata uffan ba saboda inda sabo ya saba da halinta. Ba ma shi ba, kaf unguwarsu sun san Khadija saboda masifa irin tata, san ba sa kula ta. In ko yaro yayi taurin kai za ta jibgi banza kuma ta hana ɗan mutane sakat a unguwa. Wannan dalilin ne yasa iyayen yara suka kwaba wa 'ya'yansu a kanta, komi ta yi musu su haƙura su bar ta ta tafi don a zauna lafiya. Yauwa abu, daman kamar ka san sauri nake, bari na juye na tara maka wani. Ka ji yaron da ba zai wuce shekara 10 ba, ko kallonta bai ba sai dai ya ɗaga kai kawai alamar to. Haka ta juye ruwan ta tafi. Kowa da ke gurin suka zuba mata ido kawai suna magana ƙasa-ƙasa. Haka ta koma gida, ta faɗa bayi, ta sallo wankanta, ta koma ɗaki ta shirya cikin kayanta da suka ɗan jeme saboda koɗewa da wanki da ruwa da suka ji saboda daɗewarsu. Yawwa umma, zan fita gidan su Talatuwa na ci abinci. Uwar ta dai da to ta bi ta kawai, don kuwa ba za ta hannu ba, komi za ta mata wallahi ba za ta hannu ba. Haka ta fito tana taunar cingam kas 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 kamar wata tsohuwar kilaki. Tana tafi ta haɗu da Biliya. A Biliya, kai ne daman, kamar ka san ina neman ka, don Allah ɗan ban 50 kaji. Ke kam Khadija wallahi kina da matsala, kin ganni nan yau naira 100 na tashi kuma sai na raba na baki 50 tabdijan. Akan me? Kin ga ki kama kanki, banda su aikin san in ina da shi baki nake yi, to yau bawu sai ki gaba. Nan fa ta maraice fuska tana faɗin, haba Biliya, ya zaka min haka? Ka san fa ni ƙawar Luba ce, kar ka sa in je in zuzzuga Luba ta daina kula ka. Ato ka san aiki na tsaf zan iya. Jin za a ɓata masa wasa gurin masoyiyarsa ne yasa ya dashe
bakinsa yana faɗin haba Khadijatu baiwar Allah zan baki murtala dai kin ji ka gani 50 zaka ban in ba zaka ban ba ka bar shi amma kamar an daina kula ka an gama ni. Sanin yadda ƙawayen Khadija suke tsoronta ne yasa ba dan ya so ba ya ce to mu je shagon Usman mu samu 52 sai na baki haka suka rankaya ya fasa ya bata 50 din sannan ta tafi tana faɗin ku ji min ɗan renin wayo da karka bayar mana kaga in ban hana ka sakat ba. A hanya duk wanda ta gani muddin ta san sa to fa sai ta ce dan Allah dan ban 50 kuma sai ka bata in ba haka ba za ta ce za ta haɗa ka da wani wanda kake tare da shi ai fakan ka ce mi Khadija ta har haɗo kuɗi kusan 350 a haka har ta ƙarasa gidan ƙauratar Ruma Sa'u ta faɗa da sallama. A bakin murhu ta tarar da mahaifiyarta ƙawarta nan fa ta zube kan gwiwa tana kwasar gaisuwa kamar mutuniyar kirki. Wannan ɗabi'a ta Khadija ga manya tana musu sha'awa saboda in dai babba ne to fa za ta girmama ka komi kankantarta ba za ta taɓa bari babban mutum ya ga rashin kunyarta ba. Shi yasa in dai a gaban manya ma mutum ya ce ga halinta a take za su karyata sai ka ji suna faɗin yarinyar da ko kallon idon mutum ba ta yi sannan gaisuwa har ƙasa cikin mutunci. Wannan halayyar yasa gaba ɗaya manyan unguwa suke cewa ta kirki ce amma kuma ga 'yan saffa kuwa rashin kunya kamar me ba ta da kunya a gunsu sannan ga yara ƙanana tsaf za ta kama ɗanki ta masa bugun bura uba. Ki shiga tana ciki aifanan da ƙyar ta miƙe tana sinsim da kai ta faɗa ɗakin su Ruma Sa'u. Tana shiga ta tarar da ita tana kirga kuɗi ai da ganin Khadija ta fara ƙoƙarin ɓoye su sai dai kafin ta ce mi Khadija ta warta 'yan biyar ta cusa a cikin bireziya. Haba Khadija miye haka zaki wani daka mun wawa akan dukiyata ai ke kika ja ƙawata miye na wani ɓoyewa to dan kin ganni oga barauniya ko ta zo maku gida ke ba ma wannan ba a ina kika samo kuɗi haka kamar ɓera. Wallahi ƙawata sana'a na fara kaiwa kasuwa ina yin waina ina kaiwa irin masu son sadaka sai suna saye suna badawa sadaka mai son ya ci kuma gashi ke ƙawata waina fa kika ce kuma da miya kike kinkima tab wallahi ba zan iya ɗaukar waina a kaina in yawo da shi ba kalle ni fa da kyau ki gani daman wannan sana'ar sai dai ku kam ba za ki gane ba ne ƙawata wallahi da za ki fara tuni za ki koma makaranta daman kina da burin son yin karatu amma babu hali kuma ba ke za ki ɗauka ba almajiri za ki samu in kun saida ki ba biya shi hakkin shi kin gani wainar ma na je na saida na dawo nake kirga kuɗi kika shigo kika wani wawusan mun ban san adadin ma da kika ɗiba ba ƙawata kuma ana saye ko dai na fara ne dan na ji kin sako min hanyar komawa makaranta kin san ina so na koma makaranta ko dan na san me wanda suke ji ni ma na ji kuma ban san rayuwar talauci wallahi kuma na tabbatar yadda nake da kyau dinnan ba zan samu mai kuɗi ba tun da ban da ilimi kai ƙawata anya ba zan afka cikin sana'ar nan ba kuwa ni ma wallahi ƙawata ki zo mu fara gashi ba wani jari zaki sa ba sosai ga samu sosai kuma ko babu komi zaki ci a ciki har 'yan uwanki da mamanki su ci suma sannan ki koma makaranta kai amma na ji daɗin wannan zuwa ɗin na yau tabbas haka zan yi ke dalla ƙawa yunwa nake ji zubo min abinci ke mu ma yau tuwo muka yi in zaki ci kuma to zan ci zubo min kawai amma ki sako min nama ko yanka ɗaya ne kin ji ƙawata. Haka aka zubo mata tuwo miyar kuɓewa ɗanya sai dai ba ta samu nama ba sai ƙashi haka ta saki baki ta kwashi tuwonta ta sha ruwa ta yi gyatsa sannan ta ce to ƙawa ko za ki ara min kuɗin ne in ya so sai na maido miki in muka fara kasuwa wallahi ƙawa babu kuɗi kin ga wannan ma wallahi ba nawa bane kin san yaya Hamza yanzu bai da lafiya daman shine yake kawo mana abinci muke ci duk kalar wanda muke so muke ci amma kwana biyu bai je wurin aiki ba shi ma shi yasa miki ka yi miya da ƙashin nan shi ma umma ce ta aiki Zainab karama shagon Musa mai nama aka bamu na 50 muka watsa a miya saboda mu ji ɗanɗano. To ƙawa karki damu zan je na bincika dole ma na fara wannan sana'ar fa jibi da ni zaki wannan kasuwa mu je mu saida mu gani.
To kawa kawo kuɗin nan in baki wanda zan iya mana, kin kwashe kuɗin duka ban san adadin da kika ɗiba ba. Kin ga kawa mu bar wannan maganar, ko nawa ne zan je gida na ƙirga sai na baki labari, in ma na ga suna da yawa to aro na yi, ba yadda ta iya da ita. Tana ji tana gani ta tashi ta tafi da kuɗin. Wace ce Khadija? Mahaifinta Alhaji Mika'il da mahaifiyarta suna zaune cikin aminci da yardar juna, duk da ba wani sana'ar arziki yake yi ba, sai kashin kayan miya, kayan kamshi, dangin su citta, kanumfari da masoro. A haka suka yi ta zaman su sun daɗe. Allah bai ba su 'ya'ya ba, sai daga baya Allah ya ba su haihuwar Khadija. Khadija sai da ta shekara 5 sannan Allah ya ƙara ba su haihuwar Amina. Suna zaune da daɗi ba daɗi. Babu kwashen wata ranar Litinin Allah ya amshi ran mahaifinsu Malam Mika'il, mutumin kirki. Mahaifiyarsu da 'yan uwansu sun shiga cikin dimuwa da alhinin rashin wannan bawan Allah. Duk da bai da shi, Allah ya ba su zuciyar kyautatawa, sai ya ba mu mutum abu shi ya haƙura. Haka suka yi haƙuri da dangana. Lokacin Khadija tana 'yar shekara 7. A wannan shekarar ne kuma ta gama firamare, amma ba su da mai tallafa musu bare su ci gaba da haka. Nan ba dan mamanta Sailu ba ta so ba, ta haƙura ta kama 'yan sana'arta, sai da kuka, sai da daddawa da wankau suna samu suna rufawa kansu asiri. Sam ba ta barin su da yunwa, sai dai kuma 'yar ta taso da son zuciya da hangen nesa wanda suka fita. Sam ba ta yadda da abincinsu ko ta ci. To fa ta kai ƙarshe ne, ba yadda za ta yi, dole ta ci. Amma tana ci tana mita, ita ta gaji da cin ɗan malelan nan. Da fatan duka haka dai take yi da ɗan malele da fatan tsaki kullum da safe kuwa ta mita akan koko, babu mai ishansu, ko sai ta ce wai babu siga zau. Mahaifiyarta ba ta da damuwa, mace ce da ba ta kwaɓawa yaro, sai dai ma ta yi kamar ita ce 'yar. Su ne uwar. A wannan tarbiyyar suka tashi, ta yadda Allah ya haɗa ta da yarinya mai ɗaukar maganar tsiya. Dawowar labari a hankali take tafiya, sai dai tana tafe tana cin cingam har ta kai gida. Da sallamarta ta shiga gidan, hatta mahaifiyarta sai da ta yi mamaki, don kuwa Khadija ba mai yin sallama ba ce akan wai don za ta shiga gida, sai dai ta shiga gida kai tsaye. Mahaifiyarta da yake ba mai damuwa ba ce, halin ko oho da haka take da shi yasa ba ta kwaba musu san ba. Wale kuma salam, in ji mamanta. Nan ta iske ta akan tabarma tana shan iska, ta nemi guri kusa da ita ta zauna. Nan ta ce ma mama sannu da gida. Yau wata ce ta saki baki, yau Khadija ce ke gaida ta. Nan Khadija ta fuddo kuɗinta da ta samo da roƙo ta zube su nan kan tabarma, sannan ta fuddo na cikin rigarta ta hada ta fara kirgawa. A 'yar albarka, ina kika samu waɗannan maƙudan kuɗaɗen haka ne? Mamanta ta faɗa tana washe baki, don dama ita idan kuɗi to magana ta ƙare. Ko kanzil Khadija bata ce mata ba, sai ma faɗi take, yauwa mama ki ara min kuɗi naira 2000 ranar, ita yau zan maida maki da kuɗin ki. Wallahi sana'a nake so na fara, na gaji da wannan yawon da nake bani makama, kin ji? So nake na tara kuɗi na shiga makaranta, ni ma na ji abin da ake ji a makarantar. A'a Hadiza, ba zan baki kuɗi na ba, ki zo kika ki biya na. Kin san dai ni ma harin nawa ne, ko zan kwashe na baki jari na sannan in zo muna wallahi tallahi. Haba mama, kin taɓa ban kuɗi na ce zan biya na ki biya? Ya kamata a yanzu ki fahimce ni, saboda ni fa in na ce zan yi abu to zan yi, in na ce ba zan yi ba ba zan yi ba. To na ji, in kuma aka yi kwantaifa ba a tsaida, a tunaninki asara ta hauni? Kai mama, tun kan a fara ma sana'ar zaki fara mata baki? Insha Allahu ma za mu saida, kuma zan tara kuɗi na koma makaranta. Abin nima in dinga yin turanci ko don na samu miji mai kuɗi. Hadiza kenan. To naji, zan baki amma da sharaɗin zaki maido min. Wallahi zan maido maki. Mama da wannan yarjejeniyar mahaifiyarta ta bata kuɗi ta tafi kasuwa ta yo sayayyar duk da za ta yi, sannan ta biya bayan layinsu wajen makarantar almajirai. Ta samu wani wanda zai dinga mata talla tana biyansa, sai da ta kammala komi sannan ta dawo gida cike da gajiya. Yau aka fara waina, sai dai mamanta ita ta soya wainar, don sun yi yarjejeniyar kullum za a dinga biyanta kuɗin suya. Nan da nan ta sille wanka
ta zo ta ɗaura wa almajirinta da ke jiranta suka kama hanyar fita. Mamanta tana binta da addu'ar saidawa da yabo mai amfani. Kai tsaye gidan ƙawarta sai Luba suka nufa, sun ci sa'a kuwa ita ma fitar za su yi, nan fa suka rankaya suka je suka tari a daidaita ya kai su kasuwar Kunna da ke Kano. Nan fa suka fara kasuwa, sai dai abin da ta lura da shi kaf 'yan kasuwar yawancinsu 'yan iska ne. In sun zo miƙo ma mutum kuɗi sai sun shafa masa tafin hannu. Tun ba ta lura ba har ta lura abin yana matuƙar ba ta haushi, sai dai kuma ba yadda ta iya, ita ma so take ta koma makaranta. Sai dai fa Khadija ta ansa kuɗin jama'a akan ta yi sadaka da wainar, amma ina sai ta yi ta rabi kuwa. Ta ce ita ma tana buƙatar sadaka. A haka har yamma ta yi suka haɗu da ƙawarta a daidai inda suka ce su haɗu, suka hau a daidaita. Ƙawata, ni fa yau ke ne ta jira wallahi. Ina jin ba zan dinga jiran ki ba, ni kam saboda na samu wanda zai dinga min juye ina komawa gida abuna. Kai ƙawa, yanzu ni ba za ki haɗa ni ma da mai mun juyen ba? Nan fa ta dafa kafaɗarta tana faɗin kar ki damu ƙawata, yanzu kika shigo sana'ar a hankali za ki fahimci komi a kanta, kin ji? To shi kenan. Ni kam ƙawa baki yi ciniki ba ne, halan na ga wainar taki tili, ni kuwa juye aka min aka ban kuɗi na. Kulla abuna, ni fa ina ganin daina ɗaukar almajiri zan yi, shigo sana'a tunda ba yawo zan dinga yi ba. Wallahi na yi ciniki abuna tsaf, kawai dai ni ban babbayar ɗin ba ne. Wannan wainar ita zan ɗuma na maida ta gobe na ƙara saidawa don ni ma buƙatar kuɗin nake. Nan fa sai Luba ta zazzaro ido tana faɗin kai ƙawa, ba fa haka ake yi ba. In so kike ki dinga tara kuɗi to ki fara sakar ma da samarin kasuwar fuska. Kin gani tunda ma haka ne mu yi canjan almajiri na ya dawo naki, saboda ya san guraren customers ɗina. Amma fa sai kin yadda za ki dinga yin hakan nan. Ta kamo kunnenta ta raɗa mata abu. Ni kaina mai ɗauko rahoto na ƙasa kunni, amma na kasa jin me take faɗa ma ƙawarta ta. Nan fa naga Khadija ta zazzaro ido tana dafa ƙirji tana faɗin, ke sai Luba, daman abin da kike yi kenan? Gaskiya ni kan ba zan iya ba wallahi. Tab, ke ma kanki kin sani ni ban da burin auren talaka sai attajiri. Akan me zan yi hakan na zo na gaza samun mai kuɗi? Ni a'a gaskiya ba zan iya ba ni kam. To ai shikenan ƙawa, ki bar shi, daman ban ce maki dole ba, amma kam kina kallo zan tara kayan ɗaki na da kaina. Ke kam ko anini ko makarantar ma da kike da buri, in dai a haka ne za a tafi, to fa ba za ki dinga samu ba. Yaushe ma za ki samu lokacin kina makaranta? To tab, ai shikenan na bar ki yi ra'ayinki. Da wannan maganar suka rabu, babu wanda ya ƙara cewa uffan har suka isa gida. Khadija aka fara saukewa, sannan suka tafi ta sallami almajirinta ya kama gabansa, ita ma ta koma gida cike da alhinin halin ƙawarta ta. Nan fa ta afka gida ko sallama babu, ta faɗa ɗaki. Almajiri daman ya sauke kwanon wainar. Nan fa mamanta ta fara mata magana, Hadiza bandaro kika yo, asara za mu yi kike nufi ko yaya? Mama ni dai ki bari, zan yi bacci, in na tashi za mu yi magana. Daga haka bata ƙara magana ba, ta kwanciyarta akan yar yaloluwar katifarta. Ke Ruma, kina ganin dai wannan abu da aka dawo da shi tuli, ni kan ba da ni ba, ta zo ta ban kuɗi na wallahi. Kanwar Khadija mai suna Ruma ta ce, mama ki bari ta tashi mu ji, kin san halin yaya Hadiza, wallahi ba ruwana. Daga haka suka ji baki suka yi gum. Sai da ta yi bacci mai isar ta ba sallah bare salati, ta fito tana faɗin, Ruma zo ki je bakin titi ki sayo min awara in ci, wallahi yunwa nake ji. Nan fa ta ɗauko naira 100 ta bata, ta amsa ta fita. Akan tabarma ta baje ta kunto lalitar ta zazzage. Ai fa ganin tulun kuɗi ya sa mamanta washe baki tana faɗin, a lalle ki ce dawa ta yi nama, masha Allahu. Ko kala bata ce ba, sai da ta lissafa kuɗinta kaf ta nannaɗe za ta cusa. Ta ce, mama dama ai sati ɗaya muka yi da ke ko? To sai sati ya yi zan baki kuɗinki. Kan naira 100 nan ladan suyar wainarki kamar yadda muka yi alkawari. Sannan waɗannan ajiye su zan yi, in na yi sati ina zuwa na san zan samu kuɗi na maida miki kuɗinki. Amma Hadiza ido guba ina kallon kuɗin yanzu 100 zaki ban?
to ɗan ƙaro ko 50 ne na yo mana cefane mu ci mai daɗi. Bata ce ƙala ba, ta fiddo 50 ɗin ta bata, ta mai da kuɗinta ta ɗaure a ƙugunta. A haka ƙanwarta ta zo ta kawo mata awarar, ko kallon su bata yi ba, ta yi ta cin kayanta. Ta gama ta karkaɗe jikinta ta yi maƙota gidan amaryar da aka kawo layinsu satin da ya wuce, don kuwa ta zama ƙawarta. Ranar dai a maƙota gidan amarya ta wuni har ango ya dawo, amma Khadija ba ta da niyyar barin musu ɗakin. Hakanan sai da shi angon ne ya koma inda ya fito. Shigar amaryar bayi ba daɗewa, Khadija ta samu leda ta ibe madara da bombita, ta haɗa su guri guda da yawa sosai, ta yi maza ta soke a breziya. Ko da amarya Fauziya ta dawo, ta yi mamakin ganin Khadija a tsaye da hijab. Wai za ta tafi nan fa ta fara magana. Haba Khadija, ki tsaya mu ɗan ƙara hira mana, kina kallo ya tafi fa. Abinka da mara gaskiya. Nan ta kafe kan akwai aikin da za ta yi ne a gida na wainarta gobe, ba don taso ba. Ta ce mata to sai an jima. Nan ta ɗaga waya tana kiran angonta ya dawo, baƙuwar ta tafi. Nan fa ya rufe ta da faɗan shi fa bai san kwashe-kwashen nan. Ta ce ai da ka kore ta da kanka da ka ganta, amma ni kan ba zan iya ce mata ta daina zuwa ba, kuma ma ni ban ga aibinta ba. Nan fa amarya ta nuna ita da ƙawarta Khadija yanzu suka fara ƙawance. Ai da sauri ta faɗa gida, ta shige ɗaki, ta fuddo madararta da bombita, ta yi ta shan kayanta. Tana tanɗa baki, ƙanwarta tana kallo, amma sai ce mata ta yi za ki sha? Ai kamar jira take. Ta ce zan sha. To jira na anti, wa ya baki madara? Buɗar bakinta sai cewa ta yi mai sona. Da jin haka ta ja bakinta ta yi gum, amma tana kallo ta shanye madarar ta tas. Sai ledar ta bata wai ta tauna. Yadda ta yi alkawarin kwantai za ta kai kasuwa, haka kuwa ta yi ta kama hanya ita da almajiranta. Suka kai gidansu Sailuba, nan fa suka rankaya sai kasuwa. Tana kallo Sailuba ta ce su haɗu a gida in ta gaji da jira za ta wucewarta. Tana kallo ta kama hanyar gurin farkanta don ai mata juye. Ita kuma Khadija ta lula cikin kasuwa, ita da almajirinta suka yi ta talla. Yau ma dai Khadija ta sai da waina, sai dai duk wanda aka ba sadaka sai ya ganin haka ne yasa wasu daga cikin masu sayan na sadakar suka ce sun bar ƙara sayan wainar Khadija tunda ba su so. Kwanci tashi babu wuya, Khadija ta yi sati tana tallan waina. Yau in ta yi sabo, gobe ta kai kwantai, haka ta yi har yau ta dawo gida a gajiye. Ta sallami almajirinta. Nan fa ta baje kam tabarma, ta ɗauko asusunta ta fasa, ta ga abin da ta tara. An tara kuɗi babu laifi. Nan fa ta miƙa wa mamanta kuɗinta 2000, tana faɗin mama ga alkawarinmu nan ya cika. Duk da na gama ba wani kuɗin kirki na tara ba, bai fi 2000 ba. Na ci riba kai, anya wannan wainar za ta ɗauki nauyin karatu na kuwa? Da wannan tunanin ta kwana tana saƙa tana warwara. Ita dai ba za ta yi iskanci ba, amma ta ga yadda ƙawarta Sailuba take kirga kuɗi. Gashi yanzu ba wani sayan wainarta ake sosai ba, don duk sun gano tana kawo kwantai. Amma na san me zan dinga yi. Allah ya kai mu gobe zan fara. Masu sauraron mu kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel ne a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. To fa kuna jin yadda take kayawa da Khadija tana waina tare da ƙawarta Sailuba. Wai shin wace irin sana'a ce Sailuba take yi, kuma me take yi musu da har ake mata juye? Ga kuma ita Khadija tana tunanin ita ma gobe za ta fara. To shin me za ta fara? Ku danna subscribe da alama ƙararrawa, sannan kuma ku ci gaba da bibiyan mu wasa farin girki. Wannan shine farkon littafin nan. Ku ci gaba da bibiyar mu don jin ya za ta kaya. Kada ku manta akwai shirye-shiryen namu na kisoshi 25 na annabawa, 25 wanda aka ambace su Alkur'ani mai girma da muke kawo muku. Sannan kuma akwai littattafan mu kamar Najib, littafi wanda ya haɗa soyayya, ƙiyayya, yaudara da tsantsar munafunci. Za ku iya duba cikin YouTube channel ɗinmu don samun cikakken littafin. Sannan akwai wacece ni sanadin kukana na Fauziya Tasu Umar, shi ma littafi ne wanda ya kunshi matsanan zazzafar soyayya
maraici, ban tausayi tare da karamci. Sannan akwai littafinmu Samira wallafar Habiba Idris, shi ma littafi ne wanda ya haɗa abubuwa daban-daban kamar in ce muku ya ƙunshi rikitaccen ƙawance, cin amanar iyaye tare da soyayya. Ku danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu kamar matsalolin soyayya da na aure, sannan akwai shirin aure a musulunci da muke kawo muku. Muna godiya sosai. Muna fatan za ku sha ruwa lafiya kuma za ku ci gaba da bibiyan wannan labari ku ji yadda za ta kaya.